Assalamu alaikum. Basu bar mai yane da dama normal ko ina ganin ka samu ka samu lahiya ko ka samu na cikin kujera na wannan na rice to za ta maka dadi nan baya ba. Ka shirya. Na gaya ma ka shirya. Ka ji ko? Akwai ta. Yanzu ka gane kare ya tabo kura. Shine kenan kasa inda za ka samu ba. Kai ta kare mu kakka ji daɗi ko na bayan ka su ji daɗi yanzu dai kai kare dai ya tabo kura shi ne ya isa ka yanzu ai an hau kuka yi iri na wadda take da suna irin tarwa kenan ina son dai ka sani insha Allah nan gaba akwai ta ka shirya dai kawai ina ga kun ga daman mutane to al'ummar Niger da ikunanmu na Niger ina fatan kun ji abin da suke faɗi. Wanga bidiyo shine na biyu. Akwai wani wanda ya fito yayin bidiyo shekaran jiya shi ma yana kira ga ƴan uwan shi buzaye da Larabawa na azo a tada hankali a kasar Niger. Yau kiran da zamu yi ba iko kira ne wanda zamu yi ma iko duk wanda kun ka kama da bindiga ba bisa ka'ida ba a Niger ku gaggauta yanke mai hukunci mai tsanani. In ma ta kama ne kuna ganin mutum da bindiga ba saman ka'ida ba ku halbe shi dan ta'adda ne. Kuna ganin mutum da bindiga ba bisa ka'ida ba a Niger ku gaggauta halbe shi kan ma ku kama shi ku bata kanku lokaci. Kar ma ku kama shi ku bata kanku lokaci saboda abine suna nuhin suna hitowa su ne ma Niger barazana saboda mi saboda an amshe milki a hannun azalumi saboda mi saboda an amshe milki a hannun minahikin kasa. Sun to suna kuti suna yi ma Niger barazana suna yi ma rayuwar Niger barazana to abinda muke kira da ikon Niger duk wanda kun ka gani da bindiga ko uban waye shi nan take ku halbe shi kar ku tsaya ta ku kama shi ai mai shari'a ku gaggauta doka ku halbe shi saboda mutane ne wadanda sun jima suna su gurin su ga sun halaka Niger su gurin su ga Niger ta shiga cikin wani hali wanda abinda suke so kenan. Yau kai Bahaushe Bazabarme da kubuzayen da sauran kabilu miye riba in kun sa Niger cikin tashin hankali. Yau ina ganin ma wawancin ƴan uwanmu waɗanda ke biye muku suna goya muku baya a cikin wanga dabbancin da kuke yi saboda wanga dabbanci ne duk wanda bai son zaman lafiya shi da dabba duk guda shi da dabba bai da bambanci wanda bai son zaman lafiya ba kenan abu na hirin murya na sojoji waɗanda kun ka ɗauki mulki a Niger kar ku yi ma kowa dariya ko uban waye shi a Niger inda ya taka doka yayi abinda ba daidai ba na gaskiya ku ci uban shi kuma ku nuna mai dan iska kun yi karfin shi ko uban waye a Niger kar ku yi ma al'umma minahikan Allah kyanta da dariya kar ku saka musu fuska duk wani wanda ke kokarin ya kawo wani tashin hankali a Niger kar ku saka mai fuska ku ti mai uwa tunda a yau mun gane al'ummar Niger akwai mutanen da in ana musu dariya sakarkaru ne ba su da hankali mahaukata ne to kiran da muke ma iko duk wani wanda kun ka gani da makami ko kuma ya kai hari wani waje ko kuma ya shiga abin da zai nuna zai kawo tashin hankali a cikin Niger ku ga ɗaukan mataki mai tsanani ga kanshi ku ga ɗaukan tsanani mai tsanani saboda abin da yasa yau kuke ganin Niger ta shiga cikin wanga halin da ake ciki saboda shugabannin nan suna saurara ma ƴan Niger. Yau duk wanda zai ci a raka ai ta'addanci a Niger mutum ne wanda addaidai a yanke mai hukunci mai tsanani. Bidiyo bike suna kira ga ƴan uwansu a raka ta da hankali a Niger. Mu kuma Hausawa da Zabarmawa da sauran kabila na bakake mun tsaya mun rungume hannu wai muna goya musu baya dan saboda mun kanmu minahikai ne. Baki duk inda shike shi da kanshi ne minahikin kanshi. Bakake mun kasance mu minahikai mun biye mu wasu kabila waɗanda ba su son zaman lafiya a Niger kuma wai muna goya musu baya in su yi magana ham ko magana su muna hawa kai muna ta abin da sun ka hodi gaskiya ne. Mun ne shi ta kashi bakake saboda an hidda mulki ga hannun azalumi. Yau bakake ku zo mu haɗa kanmu waɗannan mutanen da suke dibin ba sa son bakake ko kuma suke dibin suna da bambanci da bakake abu ne wanda a daidai in kuna so ai tahiya tare ku zo a zauna a haɗa kai amma in kabilanci kun ka ce za ku yi a Niger za mu nuna muku mun yi kuya kabilanci kenan ku zo ku haɗa kai ai tafiya abin da nake kira da iko kuma ku sa ido sosai saboda a yau ana so a cutar da ku a cikin Niger. Muna da labarin cewa waɗannan shugabannin hasarar
azzalumai suna can ambasadakin France da ambasadakin Etazini da ambasadakin da sun dauko sojojin su suna kulla makirci a cikin Niger akan aga an kashe ku, akan aga an hambar da ku. Ku sa ido sosai. Sai da yawo mina hekati, France mina hekati, Etazini mina hekati. Ku sa ido sosai. Ku je, ina kira da al'umma matasa ƴan Niger. Ku je ku tabbatar da kun kone a masarkin France. Ku je ku tabbatar da kun kone a masarkin Etazini. Dan saboda in suna a cikin ƙasar Niger, wallahi ba za su bar Niger ta zama lafiya ba. Ku sa ido sosai ƴan Niger. Akwai makircin da ake yin da kullawa a cikin Niger wanda ana so a cutar da Niger, a haɗa yaƙi a Niger. Su sun rantse ne dukiyar Niger sai sun kwashe ta. Kenan ba abu ne wanda adda dami dariya ba. Dariya ta ƙare daga yanzu.